To ina yi wa al'umma wannan gari na Damaturu ina yi muku barka da zuwa wannan wasa da muka shirya a wannan gari mai albarka. Ba ku ga komai ba ma yanzu za a fara wasa daga nan da rabbana ba wahala ba ku ga komai ba yanzu za a fara wasa. Allah idan kai kadi Allah idan kai kadi ka saka Allah ya za a ce shi bai san haka ba shi ne kawai za ku tafi kuna muna barka ne. Muna kuwa fatan alheri tare da fatan barka da sallah. Ai na san kai ko? To ai da rabbana. Ya ne suna na ya hayya.